يسرني فرحا جدا وقومي أمامكم وقت محادث الفرس والأقدام إلى تحياته وعلمائي وأجداري وأحبابي جميعا. السلام عليكم أيها المسلمون، تستمعون مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم من أخيكم عمر أمين غمجة تحت إشراف إسحاق أنبيوا. لمزيد من البيان اتصال الرقم 0x0 32 27 20 46 وحاكم إياها جميعا معنا في سورة لاتيا. Allah ka aminta da ni, annabi kai mini lamini, na ranga yaban mai zamani, annabi sayyidul kaunaini. Allah ka aminta da ni, annabi kai mini lamini, na ranga yaban mai zamani, annabi sayyidul kaunaini. Makadaici mawadaci mahalicci shi ke juyar da zamani, kai yau na birni da na kauye, Allahu kai ne rahamani. Fara nake da ɗan koko kullum ni dai a aminta da ni, idan ka aminta da ni annabi shi ne zai min lamani. Allah ka aminta da ni, annabi kai mini lamini, na ranga yaban mai zamani, annabi sayyidul kaunaini. Allahu ka kara salatinka abun manzon mu abun fahari, sira da aminci la adadi nunnun kawo albashari, na sa a gari har ma zafai abuna bani bari, rera yaban manzo Allahu ina so kai min lamani. Allah ka aminta da ni, annabi kai mini lamini, na ranga yaban mai zamani, annabi sayyidul kaunaini. Salamu alaika rasulallah, ka yarda na zo dan Abdullah, ni bani da komai sai san ka karɓe ni Habibullah, ka sani cikin masoyanka ba aiki na guje wahala, albarkacin dan amina sirrillahi dan addanani. Allah ka aminta da ni, annabi kai mini lamini, na ranga yaban mai zamani, annabi sayyidul kaunaini. Mai girma dan manya uban manya karshen asali, mai kyan zuba mai kyan hali malamin kowa adali, sai bulwusani karshen ado mai haske da kyalkyali, Quraishi ba Hashimi annabi kaunar ka ce magani. Allah ka aminta da ni, annabi kai mini lamini, na ranga yaban mai zamani, annabi sayyidul kaunaini. Ku fito mi bu manzona domin shi ne jirgin ceto, domin sane Allah yayi dare da rana shi wuke ambato, sha nema annabi sha ambato a kaunar ka ni na mato, matsayinka da martabarka ya zarce duka tunani. Allah ka aminta da ni, annabi kai mini lamini, na ranga yaban mai zamani, annabi sayyidul kaunaini. Allah ka aminta da ni, annabi kai mini lamini, na ranga
zamani annabi sayyidul kaunaini Allah ka aminta da ni annabi kai mini lamini na ranga yaban mai zamani annabi sayyidul kaunaini kowa na baya kai ne gaba ki gudu sai kulla gagara kushe ko gaba bango majinginar bayi ne kamar ka rasulu ba za a yi ba sirrilla asraru kake sanin ka sai Allah shi masani Allah ka aminta da ni annabi kai mini lamini na ranga yaban mai zamani annabi sayyidul kaunaini ya nuru haske annabi kai ne mai haske kai Allah ya baiwa haske dukkan haske ya zama haske ya nuru haske ainin nuru mai haske domin ka ne akai haske har haske ya zama haske Allah ka aminta da ni annabi kai mini lamini na ranga yaban mai zamani annabi sayyidul kaunaini ya rasulullah annabi ya habibullah anta babullah annabi da sayyidullah lamunin ka muke nema ka samu cikin cetonka manzo rasulullah kaunar kai na rike dare da rana habibullah Allah ka aminta da ni annabi kai mini lamini na ranga yaban mai zamani annabi sayyidul kaunaini Allahumma salli ala nabiyyir rahmati Allahumma salli ala kashifil ummati Allahumma salli ala ainir rahmati Allahumma salli ala sayyidina rasulillah Allah ka aminta da ni annabi kai mini lamini na ranga yaban mai zamani annabi sayyidul kaunaini ya rasulallah ni mai kaunar ka ne mai kaunar jinan ka ne kace in zo gaban ka ne in kima salatin ka da baitukan yaban ka ne gani umar ikiyaya mai kaunar rasulallah Allah ka aminta da ni annabi kai mini lamini na ranga yaban mai zamani annabi sayyidul kaunaini Allah ka aminta da ni annabi kai mini lamini na ranga yaban mai zamani annabi sayyidul kaunaini Allah ka aminta da ni annabi kai mini lamini na ranga yaban mai zamani annabi sayyidul kaunaini